mun yi magana a shirin da ya gabata kan namiji ya la'akari da abubuwan da budurwarsa, matarsa, masoyiyarsa take so, kofa ne da zai shigo rayuwarta. Wannan karan kuma da ku muken mata, ku zo ku kalli wani abu da zai taimake ku a soyayya. Duk wanda ya zo ya nuna sha'awarsa a kanku, ko kuma kuke sha'awar ya shigo soyayyarku, tunda mu a dandalin nan mun koyar da yadda za ki shigo da wanda bai niyyar shigowa ba soyayya domin ki riƙe shi. Mun koyar da yadda za a yi soyayya da wanda bai iya soyayya ba domin ya zama naki ke kaɗai. To ya shigo ko za a shigo da shi, ga wata gaba muhimmiya, ki gane me yake ganin mutunci, me ya fi so a rayuwarsa, me yake ba wa ɗaukaka, zancen wa ya fi saurara, me ya fi kalla. Idan kika fahimci wannan, an tashi daga aikin, soyayya ta tashi, kawai jirgi ya lula, ba sakkowa. Idan baki fahimci wannan ba, za ki ta karo da bango, ki ta shiga matsalolin rayuwa tsakaninku da shi. Da yawan mata suna ɗauka idan kana son su, idan namiji yana son su, kamar magana ta ƙare, yanzu ya daina son kowa. Kash, zancen ba haka yake ba. Akwai wata doguwar tafiya da yanku. Mafiya yawan masoya suna haɗuwa ne bayan an balaga ko bayan an shiga ma shekaru 20, 30, wasu 40. Kina nufin a shekarun bayan nan ba abin da ya kulla alaƙa da shi? Kina nufin rayuwa yake irin ta rayuwar Musa Samiri Lamsas, baya matsa kowa? Kina nufin bai saba da kowa ba? Kina nufin ba wanda ya saba da shi? Kina nufin bai so kowa ba? Kina nufin ba wanda yake son sa? Kina nufin bai muhimmanta komai? Kina nufin ba abin da yake muhimmanta shi? Kina nufin babu abin da yake saurara? Kina nufin ba abin da yake sauraron sa? Ganganci ne wannan. Idan yana da aure, abin ya fito fili, ashe kan ya soki ya taɓa son wata, ko da ku ya nuna miki ke ya fi so kafin, ke ya fi so fiye da ita, amma dai ya so wata, kuma wanda yana da 'ya'ya, yana da komai, kin ga yana da wata alaƙa kenan. Idan ku fresh ne matashi, kin sani me yiwuwa ba ke ce ta ƙarshe ba. Yana da iya chat, ya goge, kullum yana online. Tsakaninki da Allah zai yiwu a ce ke kaɗai yake hawa online danki? Kamar ba haka ba ne. Yana da son online, to kada ki kuka bayan kun yi aure cewar yana chatting. A haka kowa ya ga zabuwa da shamu da zanen teganta. Ma'anar wannan shine, idan kika gano abin da mijinki yake so, kin samu kofar da za ki shigo rayuwarsa ke zaman dirsha. Wani bal yake ba muhimmanci? Idan kika san yan bal, kika iya gane yadda ake transfer na yan bal, kika gane wani kofi ne premier, wanne ne yofa, wanne ne kaza, ruwa ta sha, ya samu abokin hira. Amma idan baki gano wannan ba, za ki ɗauki ɓangare ɗaya na soyayya kawai da ya nuna miki, ki ɗauka ita ce rayuwa. Kuma wallahi ita ba rayuwa ba ce. Tana buƙatar wani tallafin, tana buƙatar wani abin da zai taimaka mata ta dawwama, wanda kuma abin da zai taimaka mata ta dawwama shine wannan. Wani kuma za ki ga is too social. Za ki ga tun a aurenku abokansa har 12 suka kai a gidanku, suna ta mu'amala, ana dabdala, ana ɗaga shi, ana waye abun aure. Kin san zai rama. Ma'ana abokai suna da muhimmanci a gunsa. To fitarsa ya daɗe, kar ta zama miki ɓacin rai. Kin mishi waya yana tare da abokai, kake zama mata ɓacin. Wani ba kallon bal ɗin ba, yin bal ɗin ce larurarsa. Ta yashi, ya haƙuri. Wani kuma ɗan hajiya ne. Ki je ki ƙulla kyakkyawar alaƙa da hajiya, magana ta ƙare. Wani ɗan dangi ne, ki ƙulla alaƙa da danginsa, duk da soyayya za mu zo kanta, soyayyar ɗan dangi. Wani kuma shine breadwinner, ma'ana danginsa a kansa suka dogara, suna ganin muhimmancinsa sosai. To idan kin matso, ki haƙuri da abin da za a yi miki na haushi da damuwa. Wannan shine muhimmiyar kofa. Mata ku gane cewa in kina son mijinki, shi ma zai yi yana son wani abin daban. In kina son masoyinki, shi ma zai yi akwai abin da yake so na daban. Idan baki kiyaye jan layi ba, za ki asarar taki soyayya. Idan kika kiyaye jan layi, za ki iya amfani da shi gurin gina wata soyayya wacce tafi wacce ya baki a farko. 'Yan uwa na wannan dandamali, mu gane cewa duk ɗan adam akwai abin da yake da iko a kansa, akwai abin da yake da tasiri a rayuwarsa, akwai abin da yake so na gaske. Saboda haka sai an yi kaffa, sai an yi dabaru, sai an gane red area, inda ba za ka tsallaka wa mutum ba, sai an gane inda za a yi amfani da abin da mutum yake so domin a samu soyayyarsa. Duk musulmi ya sani, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni inda Allah. In kuna son Allah, ku bi sayyidina Rasulullah. Wanda bai bi annabi ba, ba zai je fadar Allah ba. Kan haka
mu ma duka ɗaiɗaikun mu haka muke, mu gane da me za a je gurin wani, me za a so wani ya so ka. Allah subhanahu wataala muna son ma'aiki ka so mu.